nan bayan kun shiga nan, so duka kusan suna nan guda biyu suna nan PRMT ɗin nan, kun gan su nan. So wannan ba za mu iya claim ɗinsa ba, sai muna da kun gan shi, sai akwai hamster level 5, shi kuma wannan sai akwai hamster level 8. So sai mu gama fara tumanin hamster ɗin gashi nan, kai shi level 5, level 2, level 3, level 4, level 5. So for now kun ga wannan za ku ga ya gashi ya buɗe, sai claim ɗinsa. So shi kuma wannan ba zai buɗe sai muna da wannan level 8, sai bari mu kan level 8. So gashi nan for now mun kai shi level 8, so shi ma gashi yanzu ya buɗe hamster guda. Sai na ƙarshe yana cikin special, to za ku iya ganin shi a nan new card ko gan shi a my card, then gashi na wannan hamster combine match. Shikenan kun gama da na yau kenan, sai kuma na gobe Allah ya kai.